Layi baba bayin kaina bane. Kasan babu yadda za a ina cikin hankali na aikata wannan mummunan aiki. Abu suka sa min a lemo na sha. Bilkisu, duk abin da ya faru da ni, kake ɗauka ke ce sanadi. Haka Allah ya so. Don Allah, kar ki ci gaba da saɓon Ubangiji, ko ina raye, ko ba na raye, don darajar manzon Nabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam. Ya ta ni, ku rufa mana asiri don Allah don san ma'aiki kar ku kai ni asibiti. Wannan yarinya kuma, ku bar ta a gida, ku yi mata magani. Kar ku bari kowa ya ji wannan magana dan darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ka faɗa ko baka faɗa ba wannan abin ba na akai Bilkisu asibiti bane. Ba za a bari kowa ya ji ba. A gida za mu aje Bilkisu mai mata magani har Allah ya bata lafiya. Oi, ya lafiya? Alhaji Allah. Assalamu alaikum. Wallahi har yanzu hankali na bai kwanta ba dan liti. Gani nake lokacin tonon asiri na ne yazo. Haba Alhaji. Ai tun da aka mai da yarinyar nan gida, lami lafiya magana ta kare Alhaji ka saki ranka. To ai abinda nake tsoro